Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku, sannan mu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai tarin alkhairi sannan mai tarin albarka. Da farko sirrin da za mu bayar shine sirrin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kamar yadda ake gani, wannan ita ce ayar. Ana karanta ta domin samun buɗi da fatahi. Idan kai ɗan kasuwa ne kana son duk lokacin da ka fita wurin kasuwanci ka samu jama'a da ciniki mai yawa wurin kasuwancinka, to za ka yi amfani da wannan ayar. Idan baka da aikin yi ko baka da kasuwanci, baka da harkar yi, kana son Allah ya buɗe maka ƙofofi ka samu harka ta yi, kai ma za ka yi amfani da wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hakanan ga dukkan wanda yake samun ya samu kwarjini da kaburi da haiba a cikin jama'a, ko da ba wai don kasuwa ba, kana son duk wanda ka haɗa ido da shi yana son ka, yana kaunar ka, kana son ka samu farin jini a cikin mutane da kabuli. Yukra aw tukra mi'ata marratan ba'da kulli salati subh. Ana karanta wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kamar yadda ake gani, ana karanta ta kafa 100 bayan kowace sallar asuba. Kana gama sallar asuba, ka gama watan dukkan wasu azkar da ake yi, to sai ka karanta wannan ayar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kafa 100 ɗai. Wa ba'da dhalika tad'u Allah bihajatik. Bayan kayi wannan sai ka roki Allah bukatarka kowace iri gare ka. Allah ka bani kuɗi, ko Allah ka bani ciniki mai yawa idan na fita wurin kasuwanci na, ko Allah ka bani jama'a masu yawa masu zuwa wurin kayana wajen sayan kayana, ko kuma Allah ka bani farin jini a cikin mutane. Bukata kowace iri ce za ka iya wannan, amma wannan aikin yana da tasiri wajen samun buɗi da fatahi da shigowar kuɗi na bukata a hannun mutum. In dai ka lizimci wannan, to Allah zai buɗe maka dukkan wasu ƙofofi na samu da na alkhairi insha Allah. Wannan sirri mujarrabi ne kuma ingantacce ne. Idan yau shine farkon shigowarka a wannan channel ɗin nawa, da Allah kada ka manta ka min subscribe, sannan ka min like, sannan ka min share. Sannan kuma idan kana kallon wannan bidiyon a TikTok ɗina ne, wato account ɗina TikTok, na roƙonka da ka min like sannan kuma ka min share. Kada ku manta, wannan babbar dama ce da za ku samu lada. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.